Kai Baba Nura, tafiyar nan fa ta yi nisa. Ba nisa ta yi ba, so nake mu isa gida da wuri domin mu tattara yaran nan mu tafi bikin sallah. Da dai sallar in ta zo a gida lami baka san inda zaka ba. Yanzu kuna ga an shawo kan lamarin domin shahararren kamfanin nan wato Fahimta Global Worldwide tare da haɗin gwiwar Ado Baffa Investment su ne za su share wa al'ummar jihar Kano hawayensu da shagulgulan bikin sallah yanda ya kamata. Shagalin za a fara shi tun daga ranar Idi har kwana 14. Bari in tuna muku akwai fitaccen gidan wasan nan da ke sharafinsa a wannan jiha wato gidan Alios. Shi kansa Alios din tare da jama'ar sa gaba daya da su ne za ku yi wannan kwanaki 14 na shagulgulan bikin sallah suna nishadantar da ku. Manyan fitattun jaruman Hausa da mawakansu za su baje kolin su a wannan ranaku. Akwai Nura na kowa mai gabatar da shirin soyayya ruwan zuma na Arewa Radio shi ma da jama'arsa a ranar 3 ga sallah. Sai jaruman shirin nan mai farin jini wato daɗin kowa na gidan TV Arewa 24 Malam na ta'ala mai almajirai sallau kowa naka da sauran jaruman da lokaci ba zai bamu damar faɗa sunayen za su baje kolin su ne a ranar 2 ga sallah. A ranar 2 ga sallah ga 3 ga sallah kuma da daddare akwai fitaccen mawaƙin Sudanese din nan zai baje kolin sa shi da jama'arsa wato Ahmad Rabak wanda ban Musa Global Resources suka gayyato su. Akwai isasshen wajen zama an ware wajen maza daban kuma wajen mata daban domin kiyaye haƙƙin addinin mu. A kullun za a fara shagalin sallan ne daga karfe 10 na safe zuwa karfe 6 na yamma sannan a ɗora daga karfe 6 na yamma zuwa karfe 10 na dare a kowace rana har tsawon kwana 14. Za a yi wannan shagalin bikin sallah ne a Hassan Event Center da ke Palm Center wajen na kallon Arewa Radio. Kuɗin shiga kuwa daidai da aljihunku. To kwallalle kawaye na za su sha labari. Kamar ma ba sauri kake ba dan ban su tiyarin. Mu je zuwa Hassan Event Center bikin sallah.